Tirka shi, yau kuma na koma ɓangaren fasahar zamani wato kwamfuta. A jiya ne 26 ga watan Nuwambar 2023, kamfanin Saral Technologies Limited ya bikin buɗe sabon yaren kwamfuta na Hausa. Shi dai yare wani abu ne da mutane suke amfani da shi wajen magana da juna na yau da kullum. Kuma akwai yarurruka da dama a faɗin duniya kamar English, Hausa da kuma Faransanci da sauransu. Ita ma na'ura mai kwakwalwa wato kwamfuta tana da yarukan da take fahimta kamar irin su Java, JavaScript, Python da sauransu. A ilimin kimiyyar kwamfuta kuma, programming language wato yaren kwamfuta yare ne da ake amfani da shi wajen yin magana da kwamfuta tare da bata umarni. Kuma da shi ake ƙirƙirar manhajoji wato applications na wayoyi da kuma yanar gizo wato websites. Duka yarurrukan da ake amfani da su a duniya na na'ura mai kwakwalwa da Turanci ake amfani da su. Duk da cewa wasu ƙasashe kamar China, India suna da yarukan kwamfuta nasu na yaren su maimakon Turanci. Hakan na ɗaya daga cikin abin da yake taimaka musu